Wait, what are you doing now? Wait, what? Komai na iya kare maka amma ban da lokacin magana. Garba, your call credit is exhausted and your call has been terminated. Ba ku da waya? Kawai kira *321# don rantar lokacin magana a tsarin Boromi Credit ka biya a gaba. Ci gaba da tattaunawa a wayarka tare da tsarin Boromi Credit. Kawo biyu, kada Allah ka kai kamun duran ruwa ma gaba ke dai. Duran. No, unlimited.